kake kalla? Bar koma me? Za mu shiga garin nan mu kafta rashin mutunci. Ka shirya? Wallahi na shirya sosai. To mu za mu shirin wucewa. Kirish, kutube nasi. Taso dan hegiya. Na san mutane da yawa yunwa ke sa sata kai me? Kwarai da gaske haka ne. Kaga a cawi? To ko a can na durkusa da yan nake. Hambu, kana nufin larura? To ka je nema uzuri. Allah ya kiyaye. Rike da wannan. Ka je ka ji da iyalai. Ka je Allah ya kiyaye. Kai ne fa jiki na bani anya mutumin kirki ne kuwa? Dan hegi ga sauri ke amma ba komai. In kere ne yawo. Sako ne yawo za a je. Ruwa. Ah, baba, tashi. Tashi baba. Amma baba kai da girman ka sa girma kuma kake aiki da kanka. Yaya na ba wanda zai iya irin wannan aikin kowanne ya ce celebrity ne. Sai dai na yi da kaina. Ayya baba ka yi haƙuri. Insha Allah komai zai yi daidai yanzu koma can gefe. Bari in taimaka ma wajen aiki. Yau baba ka kwantar da hankalinka. Mu je. Aha. Kira dalla mu je. Ke yauwa. Yauwa. Aha. Yauwa. Yawa baba na kammala ma aikin duka gaba ɗaya. Rayuwarka ta yi albarka. Aba baba ba komai. Sannan ka sa yaƙi ne akan yaranka. Za su yi albarka insha Allah. Yaro na riga da na saba da rashin taimakon su. Da kaina nake aikin. Na san kana da waya. To ka ciro ta a kowane software da zaka dinga koyar rayuwa mai kyau har ka ba 'ya'yanka darasi. Ba yaro me sunan channel din? Sai in duba. Baba zaka ga an sa gwabindakargi. Idan ka shiga YouTube din akwai abubuwa kala ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba a ciki suna da yawa mai tarin yawa sannan kuma yana sa abu ne mai ma'ana a ciki kamar waka da zaka ji ta salo mai kyau da inganci idan ka saurara zaka ji daɗi kake ji ka gane to sannan kuma yana ɗora bidiyon katun sara da sauransu. Yaro zan iya fara sacin ɗin yanzu. Yawa baba zaka iya. To masu kallon mu za ku iya tuntuɓar mu a YouTube channel mai suna gwabindakargi ne naku mai inganci. Baba Allah ya taimaka Allah ya albarkaci rayuwa ni zan koma a sa mana albarka. Oga mun kusan yi sa'i. Ai mun kusan yi sa'a. Wannan shi ne gilas ɗin hangen nesa. Wani na gani zai je kashi. Kuma gaske ne ga ba kai ƙarya ba. Yana ga kinta can. Me ya faru? Wallahi kai ne kirin na bugu ba tashi.
yaro kana karanta labaran safe ne? Ka koya haramta ne. A kawun wallahi bai haramta ba. Kan bana kawun nawa wannan abin yake yi? Wannan tun na auren matata ce ya kai kimanin miliyan 50. To kawun ba ka ganin tafiya da shi kasada ne wannan? Ka dinga aje a gida. Ka ba fara rashin kunya. Tafi. Dan hegi ya barawo kan. A garin da hada ko wanda zai iya bacin nan. Kai, wallahi na gama gane ku, wato kada na ce karkacin sarkan nan shine ka biyo na gane ka, na shiga agaji, wayo Gyara kayanka bai zam sauke mu raba ba dan kawunka bane ya kwace maka. Sannan naji san da yace ka daina yawo da ita kuma baka ji ba. Kai yaro ni ba ma yadda da kai ba dan uwarka da kai hada baki. Riskin taimako ma kenan wallahi. Wani ma kan sarka. Shikenan. Yana da bawan gware da gaske Kirish din, amma ya zama dole kai ka fara. Dan mahaukaci aka mai da ni ne zan tare shi, kana ga yadda yake jabalan su. Ka daina tsorata za ka iya ja da shi ka karfi. To na bi karfi da gudu ba wando, dan Ya zama dole na koya ma hankali. Zan toshe ka. Kai dan uwarka ka jebe, in ka jebe na rantse da nan Baka ka bari. Sai da barin ba zai zama karya ba, kai ma yana so ka gwada, barkakinsa. Kuji Melesi, ni ma ya kasance da ni. Fiye da haka. Mu je ba jira. Mu je. Tantaren uwar gida na kawo miki gya. Ba za ka kasance mai abin gwaninta a gare ni ba, kullum idan ka fita sai ka ga dama kake dawowa. Kin ga akwai wani mai suna Kirish ne na tsaya ya kallon bajintar da yayi wallahi. Bar batun wannan, wankin gidan nan duka sai ka yi shi yanzu nan. Na rantsi da Allah matan nan tana min cin kashi. Allah ya ni da Allah ya waye. Rike gano mana, me Kirish yake yanzu? Wankin gida na ga Wankin gida kuma, ta iya yiwa ba Kirish ɗin ka gani ba. Ya, Janu, na gama cikin nan can duka. to maza kunan me yana jiran ka? To ne muke kama da ki manta kawai. Kirish baya taɓa ganuwa, sai mun kasance masu sokana, dole mu je mu ɗauko wani, mu takale shi da bane zai bayyana. Na san yace zan yi. Taimako!
Taimako! Ka zo min nan! Wayo za su kaye ni! Ba za su manta da cin zali ba. Wayo! Za su kai wawar ne na Ya yi sheku! In ba ka ba zan yi maganin ku! Dan namijin dauduwa da Allah kalli gabanka. Sai me? Kada ka bar sa ko yaya ne. Har yanzu Kirish yana da matakinsa na ƙarfinsa bai kamata a ce yanzu mun shige sa ba. Dogon shiri za mu yi a kai. Kai me kai musu? Wallahi ba wani abu da na musu. Dole abin da su ma za su gani a gwagwansu. Yayi zo mi nan. Kirish, zan yi sanin ko kai waye da Allah. Wata nake so in karkata maka. Me? Ka dai san da cewa ni Kirish ne. To bayan haka me kake so na ce ma ko so kake ka ɗauken duniya ta sani? Kai hakan zai ma tsari? Ka je dan Allah ka tafi. Wai ɗaukan hoto da Allah. Wallahi a cawi nake. Kai! Kai wannan fitsarin za ka ɗauka gaban na ya kake so na dalla dan mahauka dalla ta buka wa mutane guri. Dan jaka da Allah na fasa. Wallahi na ji ya Allah na fito mana fito. Kai dan buro na ran kai dalla ta ji dan shegiya dalla mahaukaci dan shegiya fitsarin ma ba zan ya tsanage ba yawa nan yawa aran ma sai da maka dan bura zo nan zo dan shegi dan bura warka jen sai na buga da kai ba za a ƙara sha'awar ɗaukan wani hoto ba. A nan dai ai dole dai zan samu. Yawwa. Ko dan zo nan. Taimako, kaka, wayo, tayan, kaka, wallahi zan mutu, kaka, wayo, da naman girki, wayo, kaka, wayo, kaka, Sadu! Wazani! Ben gida mukani na shiga wannan alƙalai. Kaka, me ke faruwa? Yaro ɗan jikan da ya rage mun a rayuwa ta shi kenan yanzu. Na gama bayi kula gaba ɗaya da ya yi shi da sun mutu shi ba ya mutu. Kai yaran nan, ina za ka? Makaranta.
Makarantar ne yanzu haka, ai ka san ka makara, zo mu ci. Yes! Yanzu wani abu ya kona a Kirish rai. Me faru? Ya je ceton rayuwa, ran ya riga da ya mutu. Yanzu haka ya kasa ceto. Yana ina yanzu? Yanzu haka ya hari makaranta ne. Kirish, lafiya? Wata yar matsala ce zan furta a nan. Ba matsala. Ok, na gode. To, kuna jina akwai wasu wanda suka yi wake ba su yi mai feshi ba a nan garin Kargi. Na gwabinda na daga ciki. Asali idan ku siye shi nan gaba ta iya yiwa ya iya rusuwa a kasuwa. Abin da yasa nake faɗa muku haka saboda ku kiyaye waɗanda ba su yi feshi ba su je su feshe nasu a can gona. In na uba ne na mama ce a je a feshe. Malam Ambau, na gode sosai, sannan zan wuce. Kai? Me yake faruwa da ni? Me abinci? Ka kawo min biryani. Taimaken da samosa baba. Kai! Da matsala dai dole. Jadu? Jadu, yunwa ce taka ko na ɗau abinci zan ci sai ya ɓace. Eh? Ah! Lalle ruwa baya tsami banza, su ne nan. Jadu, na gode. Na gode, na san jeka za mu sake haɗuwa, na san matakin da zan ɗauka kenan.
wai ka je ka zauna ba. Na gode. Sannan manomanmu ku jajirce da yin noma, ku dinga siyan taki su fertilizer din nan, su su dangote fowa din nan. Yanzu ga wani kamfani nan da na ga ya jajirce shi ma akan ba mu taki. Dole manoma ku jajirce, wallahi in ku dage da noma babu wanda zai iya taba ku. Ni ma kaina sa'an dan Kirish zan yi noma. Sannan kada ku zauna a gida, idan ku zauna a gida kanku ku cutar ba wani ba. Ni ne naku Kirish. Hello guy, muna mutukar godiya da kallon fim ɗinmu, muna mutukar godiya da goyon bayan da kuke bamu akan bidiyoyinmu. Sannan idan kuna so za ku iya samu a YouTube. Mu jami a YouTube channel din mai suna Gwabindan ko a nan garin Kargi, sannan a channel din mu ku danna mana subscribe, sannan za mu ji daɗi mai farin ciki wa hakan. Muna fatan alkhairi masoya. Sannan kar ku manta ba. Sai an jima.